أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت بسم الله عليه الله أجرا فارك هنا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا قال سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أقتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna yi wa Allah godiya, sarki mai kowa mai komai, da ya sake dawowa da mu a cikin karatun littafinsa mai girma Alkur'ani. Muna cikin wannan sura mai albarka, sura da ake ce mata Suratul Kafi, wanda a cikinta Allah madaukakin sarki ya yassare mana karatu tun daga farkon wannan sura har muka zo muka kai kisan Musa alaihi salatu wassalam tare da Hadar alaihi salatu wassalam. A jiya mun karanto fadin Allah madaukakin sarki da ya ce, tun daga فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. sai suka tadda abdan, wani bawa, min ibadina, daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, mun ba shi wata irin jin kai daga gare mu, sa'an nan muka sanar da shi ilimi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce da shi, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida. Ya kai Musa alaihi salatu wassalam, da Allah ya aike ka zuwa ga wurin wannan bawa, dama abin da ya kai ka shine neman ilimi. Da yake annabin Allah ne mursali, sai ya yi ladabi wanda ke dacewa da makamin almajiri zuwa ga malami. A wurin tambaya sai ya yi amfani da wannan kalma cewa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida. Shin ko zai yi a yi haƙuri malam, yi maka biyayya akan ka sanar da ni wani abu daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da kai. Wannan ilimi da nake nema yanzu kuma shine ilimin nan da ake ce da ita ar-rushdu, ilimi na shari'a, ilimi na sanin haqa'iqil umur, ilimi wanda za yi ma mutum kashafi ya iya yana hango ababen da suke boye. Jiya mun yi magana bisa kan wannan kalma na ar-rushdu, muka ce shine gaya, abin da ya kamata kowane mai hankali ya nema, kuma shine abin da Allah madaukakin sarki ya yi babban ni'ima da shi ga annabawa. Sa'an nan shine abin da hatta aljannu yayin da suka saurari alkur'ani
suka ce yahdi ila rushidi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da jarabta daban-daban da ya cika su, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya ce da shi inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi az-zalimin. Allah madaukakin sarki da ya jarabci Annabi Ibrahim da wa'annan ababa, da Annabi Ibrahim ya cika su daidai irin yadda Allah yake so, shikenan sai aka bashi shari'a. Wala kada ataina Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Sai sa ar-rushdu shine gaya da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je nema a wurin wannan bawan Allah. Wannan ilimi malumma sun kasa mutane guda uku ne. Akwai mustarshid wanda yana neman shiriya ne, sa'an nan akwai ar-rashidu wanda yake ya shirya, sa'an nan akwai murshidu wanda ke shiryarwa. A wannan lokaci shiriya ta zahirin addini Annabi Musa kai yake sosai ma, babu wani abu kuma, amma ilimin da zai rika gano haka'ikil umur, wannan ilimi shine Allah madaukakin sarki ya tura shi wurin wani bawa daga cikin bayinsa, ya je ya debo kaɗan daga ciki. Ta wannan wuri za ka iya fahimtar daraja da matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin annabawa baki daya, wanda Allah madaukakin sarki ya fifita wa'ansu akan wa'ansu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wa'ancan manzannai da kaji mun fifita wani bisa kan wani. Wani ya samu annabci, wani ya samu risala, wani ya samu hidaya, wani kuma an gama mishi bin duka, kamar yadda aka gama ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam a wannan lokaci da ya zo ya yi karatu a hannun wannan bawan Allah. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya cika mai gaba dayansu, da yake shine akmalul kummali, shine mafi cikan waɗanda suka cika. Annabawa su ne cikakku, manzannai sun fi su cika, ulil azmi sun fi su cika, to su cikakkun ulil azmi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine akmalul kummali, shine mafi cikan cikakku. Don haka Allah ya gama mishi wannan ilimi na zahiri da kuma ilimi na hakika, wanda yake shine ar-rushudu, da yake da shi ake hango haka'ikul umur, wanda mutum na iya ganin ma warahal hijab, abinda ke bayan hijabi Allah yana kashe mishi yana gani. Amma duk da haka dukkan annabi mursali ana kallafa mai ne ya yi hukunci da zawahirul umur, kamar yadda jiya muka buga misali da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuyangan nan na ainihin wanda utuba ya tabata ta samu da. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai doki dan ya ba wannan dangin ba, ya bar ma mai kuyanga da, saboda duk wanda aka haihu kan fidan shi, to shari'a a zahiri da nashi ne, sai dai in mai shi ya yi musu tukuna. Idan mai shi ya yi musu, to lokacin shari'a za ta shigo ciki ta yi abin da ya kamata ta yi. Amma matukan mai shi bai yi musu ba, to da nashi ne. Duk matan da ke gidan aure ko kuyangan da ke karkashin wani, abin da za ta haifa to na mijinta ne, sai dai idan mijin ya ki, sa'an nan zai zama matsala. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bar wannan yaro, ya jingina shi zuwa ga mai kuyanga, amma sai ya gaya wa matan shi kuma, domin wannan da aka jingina shi zuwa ga wannan mai kuyanga da wannan mata nashi, da dan uban ne a asali, to da ubansu guda. Amma manzo Allah ya bar shi dan uwansu, amma ya ce mata kuma ta sa hijabi tsakani, a bar shi don uwansu shari'a,
a sa mai ijabi tsakanin shi da matan gidan kuma hakika, domin gashi yana kama da wanda ya yi da'awan cewa shi ne wanda ya kwanta da wannan kuyanga ta haife shi. Yana daga ciki annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kallafa mishi da'awa ya kira mutane zuwa ga Allah. To wannan da'awa kuma har da kafurai da kowa da kowa, tare da cewa ga wayansu kafuran Allah ya gaya mishi hatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun alim. Tun da ka ji an ce wa lahum azabun alim, bi ma'ana ba su ba yin imani kuma. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ubangiji ya bar shi a cikin wannan sifa nashi da irin wannan aiki nashi, ya ci gaba da kira zuwa ga Allah ta hanyar abin da yake iyawa, ya kuma ci gaba da kiran wa'annan mutane tare da cewa yana da ilimin hakika a kafurci za su mutu. Haka kuma munafukai da ya zamna tare da su, Allah ya nuna mishi cewa wani munafukai ne, yana tare da su. Ubangiji ya yi mishi kashafi, an ba shi rushudu a kansu, ya hango yadda lamarinsu zai kare daga baya, kuma aka mishi fayyace cewa wa'anga bisa munafunci za su musu tabbas. Aka ce da shi kuma kada ka yi ma kowa daya daga cikinsu sallah daga yau, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala kabri innahum kafaru billahi wa rasuli wa matu wa hum fasiqun. Amma duk da haka annabi yana mu'amala da su mu'amala irin ta musulunci. Yayin da wani daya daga cikinsu ya nemi taimako, da uban shi ya mutu, ya ce annabi ya ba shi riga, annabi ya je ya sa mai, manzon Allah ya bayar, tare da cewa Allah ya mishi bayani cewa wannan mutum munafiki. To saboda shi, kamin manzon Allah ya bar duniya, sai ya kira daya daga cikin sahabbai, ya ba shi asirin kashafin da Allah ya mishi bisa kan irin wa'anga mutane. Ana ce da shi Uzaifatul Yamani. Manzo Allah ya ce da shi, inni musirrun ilaika sirran fala tazkurannahu. Zan gaya maka wani asiri amma kaka gaya ma kowa. Inni nuhitu an usalliya ala fulani wa fulani wa fulani wa fulani, mutum kusan 70. Ya ce Allah ya hana ni kada yi ma wani. Duka Allah ya mini bayani cewa munafukai ne, in sun mutu kare musu sallah. To tun da in sun mutu kada a yi musu sallah, in dai haka suna cikin innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahu nasira. To saboda shi kaga ilimin rushdu an gama duka tare a dunkule aka ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Allah madaukakin sarki ya yi mishi kashafi, ya nuna mai duk abin da zai faru har karshen ya aljanna da yan wuta. Don haka hadisin Huzaifa yana cewa kama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya saya a cikinmu, ya yi mana hutuba, ya gaya mana duk abin da zai faru. Ya ce wanda ya tuna cikinmu ya tuna, wanda muka manta mun manta. Wani lokaci sai wani abu ya faru sa'an nan muke tunawa. Ya ce zakara lana kulla shay'in, annabi ya gaya mana komai, ashe Allah ya sanar da shi komai. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata musulmi ya kula. Idan ka zama mustarshid, shine mai neman samun irin wannan shiriya, to babban kashafi da ya kamata ka kula ka mai da himmanka a kai shine kashafin da Allah zai yi maka na gano aibinka. Wani abu ne na kasu a wurinka, wani irin nauyin aibi kake kulle da shi a cikin zukatanka. Idan kan ji an yaba ma wani, yaya zuciyanka yake amsawa? Idan kai da wani kuna gwagwarmaya bisa kan wani abu, in ka ji ya samu, ta ina kake filin shi a zuciya? Shin kana murna kamar kai ne ka samu, ko dai kana jin bacin rai? Shin kana jin daɗi idan ka ga ya samu promotion an daga shi, ko dai zuciyanka na gaya maka don me aka daga shi aka banni? Wannan aibobi, babban hanyar samun wasila zuwa gare shi shine an neman wanda yake abin gangan murshidun ne, shi zai rika tattaba maka su sannu har ya zo ya gama maka su ka iya ka gane su.
kashafin farko Allah ya maka bayanin aibinka, na biyu ya yi maka kashafi da za ka gane abin da ake kira fada'ilil amal. Saboda shi mutum in ya gane aibin shi sai ya gyara su, to duk lokacin da aka ce ga wata aiki na neman falala to gaba yake. Da an daga hannu an ce ana neman taimako, in ya sa hannu aljifu ko da lasin shi kenan zai mika. Idan an ce nafila kaza yana ba da lada adadi kaza, rannan ba zai kwana ba, shi ya tabbatar da ya yi su. Idan an ce yin abu iri kaza yana kawo alheri kaza, ba zai ja da baya ba sai ya yi. Sai ka wayi gari ka same shi bai wasa da sallan farilla wannan hatman, bai wasa da sunanin rawatib na nafilfili hatman, za ka same shi bai wasa da sallan walha, za ka same shi bai wasa da sada zumunci, bai wasa da yin sadaka, bai wasa da tausayin maraya, bai wasa da jin kan gauruwa idan mijinta ya sake ta ko ya mutu ya barta. Dukkan irin wannan nauyin aikin alheri sai ka gan shi ya sa hannu a nan. Yayin da ya sa kafan shi cikin wannan mataki na biyu, ya fita daga cikin mustarshid ya zama rashidu yanzu. To yanzu ya saya inda ake son musulmi ya saya. To yayin da ya saya wurin, kafan shi ya saya daidai kim, ya ga yau Allah ne gabansa ba komai, to daga rannan sai Allah ya mishi tajalli, rannan shi ya zama murshidu, shi kuma mai shiryarwa. Daga rannan Ubangiji madaukakin sarki zai yi kira daga sama ya ce na so wani, Jibrilu ka so shi, sai Jibrilu ya so shi, sai ya yi shela cikin mala'ikun sama, Allah yana son wani ku so shi, sai su so shi. Daga rannan sai a yi shela cikin mutanen duniya, Allah ya so wani ku so shi, sai kaga ya samu karbuwa a duniya. Nan take kaga Allah ya kwaranye mishi almajirai, ya taro mishi muridai, ya tattara mishi jama'a waɗanda zai zama gwargwadon wanda zai iya yana jagoransu a cikin aikin Allah, wanda zai shiryar da su zuwa ga Allah madaukakin sarki. To amma wannan abu in ma ta bayyana maka a zahiri ko ta saura cikin hakika, ko a tara maka ko kar a tara maka, mutumin da ya zama rashidu lalle kuwa hal ya kai ya zama murshidu, yana iya shiryar da mutane, to duk wani abin da zai bayyana gare shi na karama, ko a tara mai dukiya, ko a yi mishi fatahi, ko kuma ya rika ruya yana ganin salihan bayin Allah, ko kuma suna zuwa mishi a bayyane, ko yana ganin manzon Allah, ko a bacci, ko kuma a zahiri, ko irin waɗannan ababa duka, yana daukan su kamar wannan wata karama ce da Allah ya karrama shi, matsayin shi da irin wannan karama godiya, ba ya rika da'awa yana rika bayyanawa yana buga kirji ba, la, matsayin shi da irin wannan karama godiya ga Allah madaukakin sarki, ya kuma rika boyewa. Saboda mutum in kana boye asirinka, to lokacin asirin yake tufuwa, in kuma ka tona shi ya fita waje, lokacin zaka hadu da irin abin da baka so. Domin shi da yawa daga cikin auliya'ullahi wa'anda suka samu irin wa'annan fatayi, boye kansu suke yi, ba sa so a san su. Ranan da aka gane su, rannan mutuwa suke yi da yawansu. Wani ma ya bar gari sam, wani ma in yana son ya kori mutane kusa da shi, in ya ga ka bashi yadda kwarai, sai ka ga ya je ya aikata wani abin asha, ya kuma bari ka gani domin ka san shi ba kowa bane ma ka guje shi. Yayi ne kawai saboda ya sallame ka, ya samu ya kadaita ga Allah madaukakin sarki. To irin wa'annan ababa sukan faruwa bayin Allah nagari. Kai muridi, himmanka ya zamo za ka je neman ainihin wannan shari'a, kamar shine abin da ya damu Musa alaihi salatu wassalam, da ya je kuma shine abin da ya koya, abin da ya nemi sani kenan, kuma abin da Allah madaukakin sarki ya ga dama ya dan taba mai kaɗan daga cikin ulumul aka'i, kamin ya dawo sai ya zo yana cike da sanin Allah fiye da jiya, tare da cewa farkon lamarin shi sai da Allah ya yi magana da shi, inni anastu nara. Allah ya ce falamma ataha nudiya an burika man fin nari wa man aulaha wa subhanallahi. Ba wuta bane, rabbul alamin. Mai Allah ya ce da shi innani ana Allahu rabbul alamin.
tun farkon lamarin shi Allah ya tare shi yana zance da shi. To amma lokacin da yake rike da shari'a bayan yana zance da Allah, ma'arifan akwai wani abu da ya saura ya kamata ya sani. Ta ina muka gane wannan? Yayin da yake wa'azi yake da'awa, hal aka tambaye shi shin akwai wanda ya fi ka ilimi, sai ya ce a'a. To daga nan aka ce ma'arifan akwai saura, domin da lokacin nan sai ya ce kwarai kuwa ya sallama lamari ya ba Allah. Amma da ya ce bai san wani da ya fi shi ilimi ba, to sai aka gwada mai akwai wanda ya fi shi. Amma tun daga rannan da ya je ya hadu da Hadar alaihi salatu wassalam, ya koyi wannan karatu koyo na kwarai, to daga rannan Musa alaihi salatu wassalam tana baha an kulli shay'in, komai sai ya fawwada shi zuwa ga Allah. A lokacin ya shiga hali na fanahi ta hakika, wanda kuma yana cikin baka'i, yana isar da manzancin Ubangiji madaukaki sarki. Lamarin shi ruhuyyan a cikin fanayi yake, amma jasadiyyan da akalan da wurin hukunci yana cikin baka'i. Wannan shine idan shehu ya zama murshidi, halin da ake bukata a ganshi ciki kenan. Wannan duka kuma jama'a muna kara maimaita muku, ana auna shi ne yayin da kaga koyi shi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana auna shi ne yayin da kaga aikin shi da alkur'ani mai girma sau da kafa, ana auna shi ne yayin da kaga yana bin gurabin nan na salihan bayi. Amma jiya mun gaya muku, ku yi hankali da sufahahul ahlam ko da sa'ul asnan. Manzo Allah ya ce ‘yan yara ne kanana, haka annabi ya fada. Sa'an nan kwakwalwan tunanin na yaranta ne, wauta ya fi yawa a ciki, amma ya kuluna min kauli hairil bariya. Zakin baki in sun kama spika, wai suke maganan hadisin annabi na gaskiya. Manzo Allah ya ce ku yi hankali da irin wa'annan. Sai sa kowa ya yi tunani, wa ya fi dacewa ya doki kanshi ya ba, maimakon malami masani wanda zai jagorance shi zuwa ga Allah madaukaki sarki. Idan kuna wasa da irin wa'annan kananan hudasawul asnan, sufahahul alam, to ka sani mutum ko ya iya tuka mota, idan bai san hanya ba kuma dare yayi, hanya akwai photos, kuka doki stiya kuka bashi, kun samu kanku cikin rami. Isa kaka ga zakin bakin nan da zallan gyara harafin nan, wannan abu ya rude ka. Wannan lenses ne kawai da za a iya ana dan yawo cikin gari, in an ga gota a dan kamar a kauce. Wanda bai iya tuka lore ba, in ya ganka yana ta ba kaya tuka lore, sai kun hau kan babban hanya, lokacin kake ganin bambanci cewa wani ya iya ko wani bai iya ba. Allah ka ji tausayin mu. Na saura kan zance rushidun nan ba za mu kare karatunmu ba, don haka za mu je gaba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya yi wannan magana na ladabi zuwa ga janibin wannan bawan Allah Hadar alaihi salatu wassalam, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida, duk maganar da ke ciki jiya mun yi shi. Me zai zo jawabi zuwa ga Hadar, daga Hadar zuwa ga Musa alaihi salatu wassalam? Qur'ani ya ce, kala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Kala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Hadar alaihi salatu wassalam sai ya yi amfani da wannan ilimi da Allah ya bashi, da kashafin da yake rike da shi zuwa ga halin annabi Musa da Allah ya bayyana mishi, cewa wannan ilimi Musa ya zo neman koyonta. Ilimi ne ilmul hal, hali ke kawowa a iyata, ba makaranta ake zama a karanta shi ba. A'a, ana bin malam ne a yi kwaikwayo da irin wannan hali. Hali ne, ba wani abu ba ne. Alifa Alkabir, Allah ya ji kanshi, Allah ya saka mishi da alheri. Kullum muna hawaye idan mun tuna rashin Halifa Alkabir, limamin Zabarmawa, Malam Ahmadu Yaro, Allah ya saka mishi. Ya ce yayin da
ya kulle littafin shi a zaurin Malam Abdulsamad, Allah ya ji kanshi. Ya ce ma Malam, na yi shiri, na samu sabon malami, zan koma wurin shi in je in karatu. A Sheikh Abdulsamad Habibullah sai ya yi kawaici, ya duba Halifa Alkabir ya tambaye shi wani malami za ka koma a wurin shi kuma ka yi karatu. Saboda a wannan lokacin da Halifa ke karatu a wurin shi ma gani yake Halifa ya kai malam. Alamar yaro Allah ka saka mishi da alheri. Ka ji bayan Allah na gaskiya. Sai ya gaya wa Malam Abdulsamad, zan koma wurin Alhaji Haruna Muhammad Attijani yi karatu. Sai Malam Abdulsamad ya yi shiru, ya ce to nasihan da zan yi maka, idan ka je ba karatun malam kadai za ka koya ba, ka koyi halin malam. Ya ce in ka je ka koyi halin malam. Don haka muridi yana zama kusa da shehunsa ne don ya koyi halayensa. Malam Ma'azu na Agege, Allah ya saka mishi da alheri, mun yi tafiya zuwa ga Nijar tare da jagoran tafiya Za'imul Harkati Tijani, Allah ka kara mishi lafiya. A cikin tafiyan mu mun yi karatu daban-daban na halaye wanda ba shi cikin littafi. Tare da Malam Ma'azu muka zamna muna muzakara, kaga wuri kaza, lokaci kaza, abu kaza ya faru, ga irin yadda Zahim ya yi, kaga lokaci kaza, abu kaza ya faru. Allah ya saka wa Malam Aminu Ramadan ya kudima, ya koma ga Allah last 2 weeks, Allah ka ji kanshi. Wannan tafiya tare da shi muke. Abubuwa ya ta faruwa irin na ban mamaki, amma Zahim ya karanta mu wani karatu na hali wanda ba na son a yi tafiya ba da ni ba. Saboda wannan karatu ya yi tasiri a zuciyana yanzu haka, gobe haka, a wayansu ababa wannan lokaci kamin wannan abu ya faru, ya yi mini wuya in yadda cikin wannan condition. To amma da na bi shi, na ga wanda nake bi ga irin yadda yake tasarrufat da lamari, watakila zai mu da kanshi bai san ina lura da wannan abin da ba. To don haka idan ka zama shehu murabbi, ya kamata halinka ya zama yana da shirya. Idan ka zama almajiri, ya kamata ka zama halin malam, shine abin da kake koyo. Shi Hadar alaihi salatu wassalam a nan ga da ya ce innaka lan tastati'a mahiya sabra, wannan fira ku barin yanke shi mu yi karatu, wata rana na gaya muku duk ababen da ya faru da irin tasarrufatin da yake, wannan ku bar shi, ba maganan wurin tafsiri bane tukuna. Wannan ma munasaba ne kawai ya fice baki na gaya, ba na faɗin irin shi. To amma Hadar ya gane Musa, ya san ilimin hali ne na gyaran halaye. Ni kuma halina ina ganin awakibal umur, Allah na gwada mini karshen lamari yanda zai zama. Musa mai shari'a ce wanda hukuncin shi hukuncin zahiri ne, ba zai iya yin ankuri da irin wannan tafiya ba. Saboda shi mubasharan da ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida, qala innaka lan tastati'a ma iya sadra. A cikin wannan magana akwai karatu, ku bi ni kadan mu gani. Qala, sai ya ce, wa ya fadi? Shine Hadar. Sai ina muka gane don Musa ya yi magana. Da waye magana da Hadar? Shi yasa replying Hadar maganan wane ne? Maganan Abdus Salih ne. Innaka, kalman inna harafi ne wanda yake na tauhidi. Shi yasa gama shi da ka na kaful muhataba wanda ake magana da shi, sai ya zama kaman harafi wanda ke kama da jumla. Shi kafin nan da miri ne, yana ma'allin nasabi ne na inna. Kai annabi Musa, lan harfin nafi, ba ka iyawa. Lan harfin nafi, lan tastati'a. Al-istita'a, abinda ake ce ma istita'a shine samun daman iya yin abu.
sawa'an ka yi ko baka yi ba, amma dai kana da iko iyawa. Sai sa in aka ce lan baka iyawa, to tun Musa bai yi tafiyan ba, ta ina Hadar ya gane bai iyawa? Ya gane ne ta kashafin da Allah ya yi mishi, dama ilimin kenan, ita ce karatu. Saboda shi yasa ya yi mai magana tare da taukidi guda biyu da kuma harafi wanda yake na nafiya. Bari in gaya maka lalle cewa kai lan hal abada ba za ka iya yin hankuri tare da ni ba. Wannan shine abin da ke ciki. Alal akalla ko alal akalli kai in saba da haka, saboda kar halishin ya yi ta ci gaba da Hausan, ya zama da wanda ke koyon larabci ya tama kuma haka daidai ne. Alal akalli wannan shine dunkulin ibaran da ke ciki. Kai annabi Musa, hal abada ba za ka iya yin hankuri tare da ni ba. Amma kamin ya ambaci sabon sai da ya ambaci ma'i, innaka lan tastati'a, sai ya ce ma'i, bi ma'ana Musa na da hankuri bisa kan abubuwa da yawa, yana da hankuri da mutane da yawa, har ya yi hankuri ma da Yusha ma, duk da ma ya ce da shi idan kifi ta yi kaza ka yi kaza, amma da kifin ta yi kuma Yusha bai gaya mai komai ba, Musa ya yi hankuri. To amma hankurin Musa bai yiwuwa tare da mutum mai kashafi, wanda kuma kashafin nashi akwai umarnin yi ko bari a ciki. Wannan hankuri Musa alaihi salatu wasalam bai da shi, saboda shi sai ya zo da wannan kalma. Tun ba a yi tafiya Musa ya kasa hankurin ba, ya gaya wa Musa cewa Musa ba ka kai hankuri da mu. Wannan ijaz ne na farko kwarai da gaske. A Alkur'ani, idan muka ji harafin na inna, dama harfin nasli ne, amma don taukidi ne a nan, ba maganan ka'idan nake son muna yi ba, karfafa zancen da aka kawo shi. Lan yana kore abin da ya faru yanzu da wanda zai zo gaba, amma ba alat ta'abidi ba ne. A'a, ba alat ta'abidi ba ne. Abin da zai zo gaba shi yake korewa, amma ba yana korewa hal abada ba ne. Sai sa kalmar lan tarani bayan shi an ce saufa tarani. Wata rana mun yi magana ta kansu, insha Allah ta'ala. Nan ga ya kore mai rashin hakuri. Kalman innaka lan tastati'a. Alkur'ani ya yi amfani da kalman al-istita'a a wurare da yawa. A lokacin da yake ba da ibaran abin da ya san abin ba zai yi ba. A cikin wannan sura da muke karantawa wancan shekara, idan ba ku manta ba, mun je fadin Allah tsakanin ma'abucin gonan nan wanda ya yi muhawara da dan uwan shi, kala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billazi halaka min turabin summa min nutfatin summa sawwaka rajula lakinna huwa Allahu rabbi wa la ushriku rabbi ahada ولولا إذ جعلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح سعيدا زلكا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. لن تستطيع abinda nake nema cikin ayan kenan. Wannan karatu mun yi shi a wancan shekara, insha Allah. In kuka koma bisa kan karatunmu na last year YouTube, insha Allah, karkashin kissan wa'annan mutane mun doki karatu da yawa, ko da yake karatun da muka bari ya fi yawa, amma dai don takaitaccen sako irin wanda muke dunkulewa takaitacce ma irin al'umma da ke dacewa da mu, mun yi kokari gwargwadon abin da Allah ya sare mana muka fada. To ka gani can yace au yusbi amma uha gaura falan tastati alahu talba. Wanda ke cikin gonankan nan, wanda kake gani, domin Allah ya ce wa fajjarna ilalahuma nahara, mun gudanar da korama a tsakanin gonaki guda biyu, suna sha ko ba yi hadari ba, gonan kawai yana ba da amfani ne. To don haka idan wannan korama ta bushe, kai hal abada ba za ka iya ba kuma ka ce wai sai ka dawo da ita. To irin lan
tastati alahu qalaba. Irinsa kuma ne a nan annabi Musa alaihi salatu wassalam, Hadar alaihi salam ya ce da shi lan tastati'a. Amma kamin ya ambaci baka iyawa sai ya ce tare da ni tukuna ya ce hankuri. Don ya nuna ma Musa alaihi salatu wassalam duk hankurin da ka sani kana iya kai da wasu, amma ni tare da ni kan hankurin kan akwai iyaka. A nan alkur'ani yana amfani da kan innaka lan tastati'a. In ka duba cikin wannan sura za ka samu lan tastati'a, lan tastati'a. Za ka same shi a wurare daban-daban har guda 3. To amma na hudu ba a yi mishi nafiyu da harfin lan ba, a yi mishi nafiyu da harafi ne na lam, wanda za mu zo gaba. Sai yayin da aka yi mishi nafiyu da harafin lam, to dole zai doki jazma a wannan lokaci, saboda shi yawon nan da ke tsakanin ta da ayin sai a share shi a wurin. Ku bi karatun nan ga ku ji. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Qala satajiduni insha Allahu sabira wa la a'si laka amra. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. كجنا شيء آية دغنا يجي ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. سي موسى يجي لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري أسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. سأكتشف موسى ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. Wa'annan wurare guda 3 duka an yi nafiyu da lan, amma da aka je can karshen kissa sai ya ce zalika tawilu ma lam tastati, ba lam tastati a ba, saboda zai zama jazma, don haka yawon nan sai aka shafe shi tsakanin ta da ain baya, sai zama zalika tawilu ma lam. Yanzu ba zance korewa ba ne, abu ne da ka kasa, amma sai ce malam tastati alaihi sabra, saboda shi a wurin karatu za ka ga ainun da ainun, malam tastati ainu ne, sannan kuma alaihi, don haka wurin tastati sai aka dauke sakin da ke kan ainun na farko aka mai da shi mushaddad bisa kan ainun na biyu, sai zama zalika tawilu malam tastati alaihi sabra. Har dai mu zo wurin tukuna. Wannan ke annabi Musa alaihi salatu wassalam, Hadar ya ba shi labari. Shehu Sharawi yana da magana mai ban sha'awa a nan ga wanda yake mai matukan kayatarwa. Mun gaya muku an kore wannan kalma da lan. Ba ka iya ka yi hankuri da ni. Sahibu tahrir wa tanwir, kamin mu je maganar Sharawi, ya ce wannan magana da Hadar alaihi salatu wassalam ya ce ma Musa innaka lan tastati'a ma'iya sabra, ba za ka iya yin hankuri ma'i tare da ni ba. Ya ce ishara ce zuwa ga malami idan almajiri na koyon karatu a gunsa ko ya zo neman karatu a wurinsa, ya kamata ya yi ƙoƙarin fayyace mishi dukkan wahalhali da ke ciki. Duk lokacin da ya hango wani abu wanda zai zamo salaha da gyara zuwa ga almajirin nan, ya zama mishi dole ya sanar da shi.
Na biyu, ya bari ya fahimci al'awa'ik, ababa masu wahalhali da ke gabansa kamin ya iya ya sallake har ya samu abin da ake kira ilimi wanda zai amfane shi. Ya kamata malami ya sanar da almajirin shi. Saboda haka tun tashin farko sai aka karantar da Musa cewa ka sani rashin hankuri shi zai sa ba za ka iya cin gaba da karatu ba. To a nan karantar wanda ake ba Musa shi ne ashe hankuri shi zai sa ya iya cimma burin shi har ya samu malami yanda yake so, karatu kuma ya tabbata a zuciyar shi yanda yake so. Idan almajiri muridi bai yi hankuri da shehinsa ko malamin shi ko murabbin shi ba, idan mustarshid bai yi hankuri da murshidu nashi ba, to ba kai ko ina ba. Tambaya guda uku ka gani an fafi. Sai sa magana na farko ga dukkan talibin ilimi, ga dukkan muridi wanda ya sallama ma kanshi zuwa ga wani shehun malami mai tarbiyyar da zukata, ya fidda halayen banza ya zubar ya sa halaye masu kyau. Babban makamin da zai yi amfani da shi shine hankuri. Mun sani alkur'ani ya yaba ma masu hankuri akan ababa da yawa. Allah madauki sarki na cewa wasta'inu bis sabri was sala. Duk abin da kuke nema, to ku nemi taimako akan cimma burin ku kan abin da kuke so, ku nemi wannan taimako da hankuri da kuma yawan sallah. Sallah a nan ana nufi munajati tsakaninka da Allah madaukakin sarki, imma mai ruku'i da sujada don ka roke shi ya tabbatar da kai, ko kuma yin addu'a saboda almusalli yunaji rabbahu. Kun sani hankuri shine sifa wanda Allah ya cika sifan mutanen kirki da shi a ko'ina a Kur'ani. Allah madaukaki sarki da ya kawo ayan nagartattun bayi na laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin was-sa'i wa firqa wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Allah ya ce was-sabirina, masu hankuri fil ba'sahi wad darrahi wa inal ba's, masu hankuri cikin wannan bangare ulaika allazina sadaku, su ne in an ce suna da imani, masu gaskiya cikin imani su kenan. Wa ulaika humul muttaqun, su kada ne masu tsoron Allah madaukakin sarki. Duk wannan sifofin da aka ambata na sallah da bada zakka da yin imani da aikata aikin alheri da sadaka da kaza da kaza da kaza, Allah madaukakin sarki ce karshenta shine hankuri a cikin duk abin da zai taba kai bata ma rai, ko zai taba wani abu na kai bata maka rai. Hankurin nan shine maganin duka. Sai sa dukkan talibi muridi, hankuri tsakanin shi da malami shine nasararsa na farko. Wannan karatu da nake son mu koya a cikin wannan wuri kenan. Ku sani hatta mutanen Bani Isra'il lokacin da gwagwarmaya ya kare, ana ta cikin tihi. Za su je su hadu da mutanen da mutum guda yana iya kama mutum 70, in ji malumman tafsiri, da hannu guda. Kati dogaye, amma da me suka yi? Kam min fi'ati kalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Sai suka ce ne wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu hankuri. Sai sa da hankuri shine za a cimma irin wannan guri. Wannan ne babba na samun nasara a cikin neman ilimi. Saboda idan ka zamo mai hankuri, to Allah yana tare da kai. Duk wanda Allah ke tare da shi kuma, to bukatar zai biya. Saboda shi yayin da aka zo za a gwagwaz, za a yi karo tsakanin sojojin Allah da na arna, ga sunan ba da yawa, amma mai suka juya suka ce rabbana afrik alaina sabara wasabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Ubangiji nan take ce fa hazamuhum bi iznillah. Abinda suka roki wurin Allah na farko kenan, Allah ka ba mu hankuri kawai. Kaga da su samu hankuri, Ubangiji ya tabbatar da dugadugansu, sai nasara ya zo. Yasa in kai hankuri a wurin nema na komi, bayan hankurin nan akwai samun nasara a ciki.
ku sani hankuri, don mai hankuri Allah yana tukude kaidin masu kaidi gabarin shi. In tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah madauki sarki na cewa bala in tasbiru wa tattaku wa yatukum min fawrihim haza yumdidukum rabbukum bi 5,000 min al-mala'ika. Da ke neman imdadi yana istimdadi a wurin murabbi, to da hankuri yake cimma nasara. Ina jin wannan ya isa ga dukkan mai neman ya fahimci tafiyan tsakanin almajiri da murabbi. Ga almajiri annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi maganan tausayi da sannu, malam ya yi hankuri ya dan bishi ya dan koyi wani abu. Ga malam na karantar da Musa matakin farko shine sai dai ka yi hankuri, idan baka yi hankuri ba ba za a cimma nasara ba. Kuma na san ka akan kashafin da Allah ya yi mini ba kai hankuri. Innaka lan tastati'a ma iya sabra. Wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi kubra. Ayan gaba Allah ya ce wa kaifa tasbir. Kalman kaifa a alkur'ani yakan zo da ma'ana daban-daban, amma ma'anan da ya fi yawa yakan zo litta'ajjub, don mamaki, ba domin kaifiyan gani yanda abin yake yiwuwa ba. Ganin yanda abu ke yiwuwa ana kiran shi kaifiya, amma aka yi amfani da shi na mamaki. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa'ahakum. Mamaki, ta kaka za ku mutu wa Allah, a da matattu ne ku ya raya ku, sun bayu mitukum sun bayu yikum. Tun da kun riga kun san wannan, to butulce mishi ta ina yake fitowa. Kaifa takfuruna billahi wa antum tutula alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ta ina mamaki, ana karanta muku ayoyin Allah, a cikinku akwai annabin Allah, amma kuma kuna butulci. Wannan kaifa duka litta'ajjub, na ban mamaki ne. Ubangiji yana cewa fama lakum kaifa takumun. Me ya same ku ne? Wani irin hukunci kuke yi haka bayan abin da Allah ya baku na hankali da ku sifata annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan sifa? Yayin da Maryam alaihi salatu wassalam ta fi Isa, yana nunta da sun mangoyo da 'yan matan bani Isra'ila suka gamu da ita, kuma sun san ba ta da aure. Suka ce, ya Maryamu, anna laki haza. Maryam, wannan abu kuma daga ina? Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Yar uwan Haruna, babanki ba mazinaci bane, ba masiyaci bane, ba mutumin banza bane. Banki ba karuwa bace. To ta ina kuma ke ga ki budurwa da yaro? Wannan tuhuma ne direct, tunda an samu budurwa da haifu ba ta da miji, to shi dai an san ga inda ko shi. Babu wani tambaba. Me Maryam ta yi da suka gaya mata wannan, fa asharat ilai. Sai ta point musu jaririn nan nata Isa alaihi salatu wasalam. Yanzu shi suka bata, ta ba su mamaki. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Sai suka ce mamaki, ta yaya za mu yi magana mutum da ke cikin summan goyo? Sai sa kaifin ga bit ta'ajjub, domin yaron da aka haife shi jariri yanzu, ina shi ina magana. Qala inni abdullahi atani alkitaba. Sai mujiza yara. Sai sa kalman kaifa yana zuwa lit ta'ajjub. Anan ga yana mamaki ne akan Musa, yana ganin yayu yayi hakuri ya bi shi kuwa, kuma ya riga ya san halin abin da ke ciki ba zai yi ba. Sai sa a nan ga kaifa litta'ajjub yakan zo li kaifiya.
shine ganin yadda abin ya faru. wanzur ila himarika walinaj'alaka hayatan linnas wanzur ila al-izami kaifa nunshizuha summa naksuha lama. Ka gani kaifa nunshizuha, shi mutumin nan da yayi mamaki anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata ami. Uzairu da ya shigo wani gari, kabari ne zalla, ya ji shiru kawai komai ya rududduge, sai yayi mamaki iko Allah. To ta kaka Allah zai iya sake raya irin wannan, su kuma komo da jikinsu da sifansu da komai. To shi ma Allah ya kashe shi shekara 100, Allah ya sake tada shi. Daga karshe dai Ubangiji ya bar mai abincin shi lam ya tasanna, abincin bata lalace ba, tana nan kamar yadda take. Amma me zai faru? Sai Allah ya ce da shi wanzur ilmarika walinaj'alahu ayatan linnas. Wanzur ila al-izami, kai ta duban kashin, don ga rakubin ta mutu ta bushe ta zama rududdugagga kamar yadda ya ga mutane. To amma ka duba yadda muke mai da kashi mu taso da ko ina mu zo mu hada da wannan. Haka annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, haka abin ya faru mishi yayin da ya ce rabbi arni kaifa tu'il mauta, ka nuna mini kaifiya yadda kake ta. Sai sa kaifa yana zuwa da yaya abin yake abkuwa, kamar yadda aka nuna ma Huzairu, kamar yadda aka nuna ma annabi Isa, yana zuwa litta'ajjub, mamakin magana. Yasa ake tambaya, ba wai zallan tambaya ne na neman a ga yadda abin yake faruwa ba. Shi sa a nan ga Hadar alaihi salatu wassalam ya ce wa Musa, ko kai tasbiru, ta ina za ka iya ka yi hankuri ala ma lam tuhit bi khubra, a bisa ga abin da yake ba a yi maka bayani yanda yake ba, ba a yaye maka kaifiyan shi ba. Ba ka iya ka yi hankuri, innaka lan tastatiya mai iya sabra wa kaifa tasbir. Kaji ta yaya za ka iya ka yi hankuri, annabi Musa alaihi salatu wasalam, ala malam tuhit bihi khubra, bisa kan abin da yake malam, abin nan da yake tuhit, baka kewaye khubran sanin labarin shi ba. Kalman tuhit lugan shi ana istikakin shi ne na daga ahata, yuhitu. Idan za ka yi zo da filin amrin shi, sai ka ce ahit. Mastarin shi zai yi ya zama ihatan ko ihatatan. Yayin da mutum zai ce a lugar larabci, zai iya bude baki ya ce banaitu, na gina, ko kuma ya ce hawwattu dari a luga. In ya ce hawwattu dari, bi ma'anan shi banaitu haulaha ha'ita, na kewaye gidana, bi ma'ana na gina bango na ronin shi. So ilimin luduni, ilimin rushidu din, idan ba ka kewaye da sanin labarin da yake tattare da shi, na abin da yake tare da shi yanzu da yanda zai zo gaba ba, to kai ba za ka iya yin hankuri da abin ba, tunda kai mai shari'a ne. Wannan kuma sai wayanda Allah madaukakin sarki ya musu kashafi. A nan maganar Shehu Sharawi yake zuwa, ya ce a cikin wannan ibara na malam, da irin lafazin tambaya na albajiri, tambayar Musa, hal attabi'uka fala an tu'allimani mimma ullimta rushda, qala innaka lan tastati'a ma iya sabra wa kayfa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra. Zaka ga wani da ke daga ma wani jijiyan wuya. Wannan yana neman sani bisa kan ba da hankuri, tare da neman a dan yi mishi falala kamar yadda Allah ya yi maka. Jiya mu yi karatun roƙon Musa ya yi a dan ba shi wani abu, mimma ullimta, kamar yadda Allah ya yi maka falala ya baka, ni maka dan bani.
ya ce kai ba kai hankuri da ni, ta ina za ka yi hankuri da abin da baka kewaye sanin hakikanin asirin abin ba, alhalin kana annabi mursali, wannan ba zai yi ba. Ya ce wannan bude kofan hiwar ne, in ji Shehu Sharawi, ka fada in fada, ka fadi irin ra'ayinka da irin abin da ke gani, in fadi irin nawa. Wannan usulub ana bukatar shi tsakanin almajirai da malamai. Wannan usulub ana bukatar shi tsakanin muridai da shehunai. Wannan usulub ana bukatar shi tsakanin mustashiridai da kuma murshidai, masu neman shari'a din da kuma waɗanda ke shiryarwa. Yayin da ya zo abin da ke wuyan shi ya sauke, na farko ladabi, na biyu hankuri, na uku shine biyayya. Wannan abu idan an same shi a wurin muridi, tabbas zai cimma gurin shi yayin da yake gaban shehu. Ya zamo yana da hankuri bayan ihlasi, ya zamo mai biyayya. Wannan ababa su ne sababi na samun nasarar shi. Sannan malam kuma ya kamata ya yi ma almajiri bayanin yadda al'amari yake tafiya, kamar yadda Hadar alaihi salatu wasalam ya fara. Ya ce wannan bude kofan hiwar. Na biyu kuma tun ba a fara kesin ba, Hadar ya bar Musa ya understand kamar akwai wani abu gaba, ba irin yadda ya saba ba ne. Saboda haka yake ganin hankuri zai yi wuya. Ya kamata muridi in yana tare da malamin shi, idan akwai wani abin da zai zama gumud na almajiri, ya sa mai wani shakku ko ya jefa cikin wani tunani, ya kamata malam ya yi kokari ya guji abin. Wannan yana daga cikin sunnoni na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da yana itikafi, Safiya matan shi ta kawo mai ziyara, dare ya yi duhu ya shiga, ta dango abin bukata a masallaci. Manzo Allah ya duhu ya fita, shi dan fito waje idan raka ta ya ganta tana kallo har ta shiga gida lafiya. Annabi na fitowa tare da matan shi, sai ga wayansu sahabbai guda biyu za su wuce. Daga nisa da suka hango cewa ga manzon Allah ne, kuma wata mace ne da lullubi cikin bakin kaya, sai suka taka break cap kamar akuya, suka juya. Ba sa son ma manzon Allah ya ga kamar su sun gan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka taka break suka juya, sai ce da su ala rizqikum, ku saya. Shikenan suka saura, sai annabi ya yi cap hal shi da matan shi Safiya suka yi kusa. Sai ya ce da su innaha Safiya zaujati, ku ji ku sani ko Safiya ce mata na ne. Suka ce subhanallah ya rasulullahi, akan ka kuma za zo. Ya ce a'a, inna shaitana yajri min bani adama majrad dami. Yace kun ga shaidan yana gudana a jikin dan adam da jini ke gudana cikin jijiya, haka shaidan ke gudana jikin dan adam. Sai an dale ku, ya kyare ku, kun tafi, sai can cikin dare kana kwana kaman karfe 4 shaidan ya taye ka. To cikin dare da kuma annabi da wace ce? Wani ta lullubi kuma ta lalabo matan manzo Allah na gida, ita ta zo wurin shi da dare. In tambaya, to abinda shaidan zai fara sa maka wasu kenan. In baka yi hankali ba, sai ka durin ka halaka, yayin da ka muna nazzato wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musu bayani. Don haka shehu ko muridi ko murshidi, yayin da wani almajiri ke tare da kai, ka yi kokarin kiyaye abin da zai jefa mummunan zato, kar ya bi wurin nan ya halaka. Don haka tun da farko yana bukatar bayani. A nan ga a cikin tafsirin Sharawi, ana bukatar almajirai su koma su nemi tafsirin shi nan, su karanta shi karatu da ilimin basira. Sharawi a nan ga ya nassa waɗansu kalmomi. Ya ce, ka ga ladabin yin karatu na almajirci zuwa ga ladabin shehunta zuwa ga muridansu, da irin kalmomin da suka yi amfani da shi. Amma babban abin da ke faruwa tsakanin su yanzu ga, ya bude mishi kofan hiwar, ya ba Musa dama ya fadi shi ma wani abin da ke ji. Don haka annabi Musa sai ya samu dama ya ce, satajiduni insha Allahu sabira
wala a'si laka amra. Nan annabi Musa alaihi salatu wasalam shi ma ya samu dama ya bude yayi magana. Shehu Sharawi ya ce amma kun ga zamanin nan da muke ciki dan abin mamakin da ke gaban mu a yanzu sai ka ga masu kananan karatu idan suka ga wani bawa cikin bayin Allah Ubangiji ya yi mishi fahi ya kwararan mishi da fuyudat faida irin nashi wasara lahu tarikan wa atba ya zamo hal yana da tarika nashi da kuma mabiya sai kaga mutane kafirunahu suna kafuta shi yasubbunahu suna zagi wa yashtumunahu suna zagin shi yace bal yukaffirunahu suna ma kafirta shi in ji Shehu Sharawi a cikin tafsirin shi karkashin wannan ayoyi. To ko wannan yau kai kun gani fili yake wadihan yake akan abin da ke faruwa. Don haka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sha'anin karatu idan almajiri yana yi ya kamata ladabi ya zama shine abin da ya shiga gaba. Na biyu shine hakuri. Na uku shine mutaba. Idan ka yi hakuri ka bi malam sannu ka zo ka gane abin da ya gane. Idan baka yi hakuri ba ka yi gaggawa ka ɗauki sabon larabcinka sai ka jefa kanka cikin hallaka idan ba a yi sa'a ba ka sa wa'insu cikin hallaka. Saboda haka a wannan wuri Allah madaukakin sarki yana gaya mana Hadar ya ce wa Musa ta ina za ka yi hakuri da ni wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit a bisa abin da baka ke da khubran sanin labarin abin. Kalmar khubra inda malamai suka yi ta magana a kansa. Ce asalin shi daga khabar ne, sai sa ishtikakin shi na zuwa da khabara yukhbiru khubran wa khubratan fa huwa khabirun wa khabirun. Ya ba da labari, yana ba da labari, ainihin labarin abin. Shi sa yaya za ka iya ka ba da labarin abu yanda yake idan baka sani? Don shi a luga larabci yayin da aka zo da kalmar habir shi ne wanda ya san asirin da ke kulle tare da abin. Saboda shi kake jin ana cewa wallahu bima ta'maluna khabir. Allah madaukakin sarki masanin dukkanin labarin abin da kuke aikatawa. To kai Musa lam tuhit, kalmar al-tuhit shine a habi mana ya kewaye, amma abin da ake nufi kewayewa a nan shine sani. Idan ka ga bangon gida gaban ka one piece kawai, in ka ga fentin shi fari ne gaban, in ka je kana ba da labari ai gidan Mr. Alasan fari saboda ta gaba ka shigo kuma fenti fari ka gani. Amma wanda ya zagaya ya ronu gidan sai ya ga bayan gidan shi an fentin shi bulu ne, gefen ga an fentin shi green, gefen ga an fentin shi yellow, gaban ne kawai aka fentin shi fari. Yayin da ya ji kana cewa fentin gidan Mr. Alasan fari ne, to shi da ya ronu gidan ya san kaman ba fari ba ne, akwai yellow, akwai blue, akwai green. In shi zai ba da labari, labarin shi da ya ron gidan da naka bai zama. Kai naka zai aiki ne yayin da mai shi ya fesa gaba kawai. Amma nashi zai yi aiki ta kowane kusurwan da aka fito. Shi yasa in ana son a san lamari yanda yake,
to shi an kewaye shi duka. Daga nan ga nake cewa kowace mas'ala ta addini in mutum kana son ka tattauna shi akan malamai da zantuttukansu, to kada ka yi gaggawa sai ka shiga cikin babin nan ka nemo dalilan kowane irin bangare ka kuma ga abin da suka rika, sa'annan in kana da ta cewa lokacin za ka yi magana. Na farko kana bukatan ka san dalili, ka san wajihul istidlal. A cikin karatunmu da ya wuce na tabbatar da cewa Hadar ya mutu ko yana da rai, ka gani mun kawo ayan alkur'ani akan masu cewa ya mutu, cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahum alidun. Ba mu tabbatar ma wani mutum ya dawwama ba kamin kai, in kai ka mutu su za su sa. Wannan waji'ul istidlal da suka yi amfani da shi shine tabbatar ma kowa dawwama ba. Inda kowa ba zai dawwama ba, in dai haka Hadar ya mutu. Kun ga wannan shine waji'ul istidlal. Akan wanga ra'ayi wancan shekara muka ce maganar su na da karfi kuma mun tafi da bidiyon. Amma ka gani da shekara ya sake zagayowa cike ya zo, sai kalman nan ya sake fito mini kamar ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Kalman al-khuldu shine dawwama ba mutuwa. To amma Hidar don an ce yana nan bai nuna ya ba mutuwa, sai sa wannan wajhul istidlal a wanga wuri ya fadi. Sai sa kana bukatan ka san dalili, ba ka jawo aya shine dalili ba. Menene pointing yin amfani da wani dalili shine first question da ya kamata ka tambayi kanka tukuna, kuma ka doko na kowane bangare. Kar ka zama abin da aka repeat cikin kunninka shi kawai ka je ka yana fadi. That type of repetition nan da kuma chew and pour nan yana neman ya atakin ka, sai duba wayanda ke neman ke da ra'ayi su amma ya je wurin su ya karbi hadisai guda biyu guda biyar ya zo sai ya kenan kai wasa da ka ce misali abu kaza, sai a ji a yanka wurin misalin nan kurum, sai a ce ka ce kaza, sai a maka bidiyo na 2 hours 3 hours. Wannan ma yayi, wannan ma yayi, wannan shakiyin shi ma ya hau. Jama'a, addinin ba irin wannan bane. An wuce wannan gurin shekaru. Lokaci ya kai da za ku falka. Saboda shi a cikin nasihan mu yi nasiha ma irin wa'annan malaman da ke ba almajiran hadisan true and poor da su ji tsoron Allah, suna sake su suna zuwa suna barna a cikin al'umma. Suna mugun barna a cikin al'umma. Ana tama sun sani amma sun fi kowa shiririta. Saboda haka a nan ina ci gaba da fadin Allah madaukakin sarki da yake cewa innaka lan tastati'a ma iya sabra, cewa kai ba za ka iya yin hankuri da ni ba. Wannan kofa ce da ya bude na hiwar. Jawabin da annabi Musa ya bashi, satajiduni insha Allahu sabira. In Allah ya yarda za ka same ni mai wala asilaka amra, ba zan saba maka kowane umarni da za ka bani ba. A cikin wannan akwai wata ka'ida. Musa ya karbi alkawalin jimirin haƙuri, sa'an nan ya kawo kalmar mashi'a insha Allah. Saboda nan ga ya koyi wata ladabi, yayin da can aka tambaye shi wa ya fi kowa ilimi, ya ce shi ne. To aka gwada mai wani ya fi shi, yasa tun daga wannan lokaci ya farka. To wannan karatu ne kuma da za mu yi shi gobe insha Allah ta'ala. Lokacin mu ya kai, za mu dakatar da karatu na yau akan wannan aya, saboda ayan gaba idan mun shiga ba za mu iya bashi hakkin shi kamar yadda ya kamata ba. Satajiduni insha Allah sabira wa la asi laka amra. Gobe 7:30 Allah ya hada ni da ku lafiya, za mu ci gaba da wannan maudu'i. Mu ji kuma abin da ke kai na asrar da kuma akwalin malamai, kuma irin tsarin maganan da Annabi Musa ya ajiye gaban malamin shi na hal yanzu kwadai ilimi
ya sa kowane kwandishin da malam zai ajiye, Musa ya dauki hankuri zai yi hankuri akai haka. Daga karshe ina roƙon Allah ni da ku ya sa mu cikin bayi waɗanda sun ji magana sai su yi aiki da shi, su zabi wanda ya fi alheri su bi. Ina sake ina tunasar da ku duka baki daya kan taimakon nan da muke yi na marayu kowane shekara. Da sake zagayowa bayan Allah sun fara jefa hannunsu cikin wannan taimako. Allah ya saka muku. Lockdown da ya zo, Ubangiji ya yassare mana, mun iya mun raba abinci, mai, shinkafa da dan kudin za a sai gishiri kusan mutum 100. The first day mun iya mun ba mutane kamar, the next day muka ba mutane 20. Na karshe ana bamba muka raba mun iya mun ba mutum kamar 100 muka ba su abinci cikin lockdown. Amma muna marayu da muka saba dinka musu rigunan sallah, muna ba iyayensu abincin sallah, sa'annan kuma muna taimaka musu gwargwado. Kuma yanzu shawarwarin ya daga, za mu duba masu kokari a cikinsu waɗanda ke da fahimta a karatu na ilimin Arabiya da Boko, mu dauki nauyinsu, mu duba su, mu tabbatar da sun samu kyakkyawar rayuwa yanda ba za su ji tausayi kansu na rashin ubanni ba. Don haka ku taimaka, Allah ya taimake ku. Account number yana kan Wadaniya TV, yana kan Tawiyatul Wadaniya, wanda inda kuke duka in sa kudin ku zai kai gare mu insha Allah akan wannan aiki. Muna kare yin addu'a zuwa ga babban malamin nan namu don uwanmu da yake Amurka, Muhammad Mahmud. Allah ya bashi lafiya, Allah ya kiyaye shi. Muna addu'a albarka da tarin alheri zuwa ga Alhaji Badawi wanda yake German Cologne, ya dukiya mai yawa, kudi da ya kai 500 euros bisa kan wannan aiki. Allah saka mishi da dubun alheri. Alhaji Alhassan Gaza ya jefa babban kudi a cikin wannan, da shi da matan shi, Allah ya saka musu da alheri. Malam Ahmed Ture ya jefo babban kudi, Allah ya sa alheri. Yau sako ya zo, Oluman daga Amsterdam ya jefo mana nashi alheri tarin yawa, Allah ya saka mishi da alheri. Audu Kane Sani diyan magajiyan Kumashi na Ashanti Region, yau nashi sako ya shiga hannunmu, Allah ya saka mishi da alheri. Dukkan ku muna sauraron ku, muna muku addu'a Allah ya mu da ku duka fatahi, ya biya bukatunmu, ya yassare mana abinda muke karantawa. Allah madaukin sarki ya sa ne aikin shi ya shiga cikin zanen aikin mu ranar tashin kiyama. Allah ya ba mu ihlasi a ciki, mu da muke fadi da mu da muke saurare, Allah sa mu yi aiki da shi. Iyayenmu Allah kai ladan ga duka zuwa gare su, Allah ya saka musu da alheri. Wayanda su da rai idan ajali ya kai, da mu da su ya kai mu da imani. Malummanmu Qur'anan wa ilman inda suke duka, Allah madaukin sarki ya saka musu da alheri. Wayanda suka gabace mu gidan gaskiya, Allah ji kan lahiransu. Idan lahira ta hada da mu da su, Allah ya kai mu fada na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu daukan wannan program suna yadawa duniya ko ina da kudinsu, suna biyan kreditinsu, suna call ko ina, suna sawa, suna yi duk abin da suke yi, suna share, suna post. To Allah ka biya bukatunsu, ka biya bukatun mu da su duka. Allahumma rabbana taqabbal minna as-salata was-siyama wa ashurna fi zumrati khairil anam. Allahumma inna mu'minin wa amitna muslimin muhsinin ta'ibin tahirin lillahi rabbil alamin, la mubaddilina mubaddilina ولا فاتنين ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم ألحقنا بهم المحسنين التائبين الطاهرين لله رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والحمد لله رب العالمين.